Assalamu alaikum masu sauraron mu, barka da zuwa tashar Arewapackage TV, tasha da ke kawo muku labarai kan fitattun jarumai a masana'antar Kannywood. Ku danna mana subscribe da kuma alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryen mu idan mun ɗora. Kamar da yadda muka saba kawo muku abubuwa da suka shafi fitattun jarumai a masana'antar shirya fina-finan Hausa. A wannan karan kuma mun zo muku da wasu jerin jarumai mata wanda tauraron su a masana'antar ya disashe, ma'ana ya daina haskawa gaba ɗaya. Wasu ma daga cikinsu masoyansu har sun manta da su don suna tunanin sun daina harkar gaba ɗaya. Amma kuma ba dainawa suka yi ba, domin mafi yawancinsu suna nan a masana'antar, illa kawai kowa lokacinsa yake ci. A yanzu za mu kawo muku jerin hotunansu da sunayensu kamar haka. Masu sauraron mu, idan akwai wata jaruma wacce ba mu ambata ba a ciki, ku jira mu a bidiyo ta gaba. Kada ku manta dai ku danna mana subscribe da kuma alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryen mu idan mun ɗora.